A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Murtala Dan Dawaki. Kamar yadda kuke gani, ni ne wanda mai girma dan majalisar tarayya Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya bawa umarnin ya jagoranci tawaga ta injiniyoyi mutum 7 domin a zo a duba wannan gada ta 'yan mota da muka ba da labarin ko muka ba shi labarin yana Abuja cewar wannan gada ta riga ta samu matsala. To alhamdulillah yanzu injiniyoyi sun ƙaraso gashi kuma sun duba, sun leƙa haƙaƙashin wannan gada, sun tabbatar da cewa ɓari ɗaya ya riga ya karye ya faɗa ma ciki, sannan kuma ɗaya ɓarin shi ma ya riga ya amsa. Sun tabbatar da cewa wannan gada rushe ta za a yi, kuma a yau ɗin nan Juma'a 21 ga watan August mai girma ɗan majalisa ya ba da umarnin cewar a yi casting iya abin da za a iya kashewa daga farkon gadan nan har a hatta mata ta inda za ta amfani al'umma, aiki mai quality. A gaya masa a yau, in Allah ya yarda a yau din zai saki wannan kuɗi, gobe asabar za a tashi da wannan aiki. In Allah ya yarda, muna addu'a Allah ya ci gaba da taimakon wannan tafiya tamu ta Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ci gaba da taimakon mai girman gwamnan jihar Kano da shugaban ƙasa. Allah ya haska musu hanya akan ayyuka na alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Murtala Dan Dawaki. Kamar yadda kuke gani, ni ne wanda mai girma dan majalisar tarayya